To jama'a, a ƙarshe dai labarin da ake ta jujjuya shi, wasu ma suna ganin cewa kamar ba abu bane da zai yiwu, to fa ya ƙara tabbata gaskiya bayan manema labarai sun tattauna da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya bayyana gaskiya daga bakinsa. Mun zo mun kawo muku rahoto game da abin da ya faru da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a birnin Ankara da ke ƙasar Turkey lokacin da aka je NATO Summit, wanda a wannan lokaci ƙasar Iran ta zafafa bayanai akan cewa za ta ɗauki matakin hallaka shi. Cikin list ɗin da aka fitar a wannan lokaci mun zo mun kawo muku jerin sunayen mutanen da ƙasar Iran ta rubuta ta ce duk sai ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta hallaka su a madadin ɗaukar fansar kisan jagororin ƙasarta da aka yi, wanda ashe abubuwa sun faffaru mu duk ba mu sani ba. Sai a wannan mako suka yi ta bayyana abubuwan dai ga su nan kamar almara, kamar labaran ƙanzon kurege, wanda kamar yadda na gaya muku na ce zai yi matuƙar wahala mutane su yadda a ce yau an kai wani mataki ana yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da wata ƙasa, wai ana ma shugaban da ke mulkin ƙasar Amurka barazanar kisa, har yana neman hanyar tsira, yana canje-canjen jirage. Na ce ni kaina ina ɗaya daga cikin mutanen da idan aka ban wannan labari aka ce za a zo irin wannan lokacin, zan ce gaskiya zai wahalar gaske, saboda idan ke kallon girman ƙasar Amurka da girman izzarta. To amma fa sai gashi labarin nan fa da gasken gaske ne ya ƙara tabbata. Dama tun farko da na kawo shi ba ni da shakku saboda kafofin da na ga sun watsa shi. To amma dai kun san yadda yanayin abubuwa suke. To sai gashi kacokan a ƙarshe dai shugaban ƙasar Amurka da karan kanshi ya zo ya fa gasgata wannan labari fa, ya ce duk da gaske ne. Maganar da aka je NATO Summit ɗin nan, aka ce shugaban ƙasar Amurka wai jirgin da ƙasar Qatar suka ba shi nan bai da cikakken tsaro, za a canza a ɗauko tsohon jirgin ƙasar Amurka Air Force One, wanda a cikin shi ne shugaban ƙasar Amurka zai koma ya fi tsaro. Ashe shi kanshi Air Force One ɗin ba a cikin shi ya koma ba, ya koma ne a jirgi na sojoji C-32A, wanda shi kanshi wannan jirgi yadda aka ba da labarin yadda lamarin ya kasance, shi kanshi dai abin da ya ba mutane mamaki. Wato ashe shi kanshi wannan jirgi Air Force One ɗin, wato an yi amfani da shi ne a matsayin decoy, wato an zuba 'yan jaridu da wasu muƙarraban cikin gwamnatin ƙasar Amurka, duk aka saka su a cikin wannan jirgi. Shi kuma Donald Trump bayan ya shiga an yi ma mutane bai-bai, sai aka fitar da shi ta exit aka saka shi a cikin wata ƙaramar truck haka da Air Force suke amfani da ita, aka tsere da shi daga jikin wannan jirgi, aka je aka saka shi a cikin C-32A ɗin nan, aka yi ƙasar Ingila da shi, sai daga bisani kuma aka yi ƙasar Amurka da shi. Babbar magana. Wato bayan shugaban ƙasar Amurka ya gasgata faruwar wannan lamari, mahukuntan ƙasar Amurka sun fusata a kan me su za a jefa rayuwarsu cikin hatsari, bayan an samu rahoton cewa shi kanshi wannan jirgi ƙasar Iran za ta iya kai masa farmaki ta hallaka mutanen da ke ciki a matsayin ɗaukar fansa. A kan me za a yi amfani da su a matsayin decoys, wanda shugaban ƙasar Amurka a nan take ya ce ai fa shi wannan lamari ya faru ne fa ba tare da umarninsa ba, shi kanshi kawai dai umarni aka ba shi. Mahukunta ne, jami'an tsaro suka samu cikakken bayanai game da lamarin, wanda kawai shi instruction aka ba shi ya bi. Amma waɗannan abubuwa da suka faru fa ba shi ba ne ya tsara su. Wallahi jama'a, wannan bidiyo ne shugaban ƙasar Amurka yake wannan labari. Ga duk wanda yake buƙata zai iya zuwa ya searching ya saurara da kunnuwansa, domin labarin yana kama da almara. Yau a ce wai shugaban ƙasar Amurka ne ake wannan wasan ɓuya da shi, ana wasan tsere da shi, zai gudu za a kama, za a kai farmaki, ƙasar Amurka tana canje-canjen jirgi wa shugaban ƙasa. Jama'a wannan abin fa yana da cike da ban mamaki da ban al'ajabi. Ina ganin yaƙin nan ya sa mutane sun raina Amurka, an manta da wace ce Amurka. Kai da a faɗin duniyan nan a ce maka yau wai shugaban ƙasar Amurka za a iya irin haka da shi, ko za a iya haka da ƙasar Amurka, na rantse da Allah duk duniya sai ta ce mutum ƙarya yake in ya zo ya ba da wannan labarin. To amma sai gashi abin yana faruwa a kan idonmu muna gani, shugaban ƙasa guda ana wannan labari da shi, yana ba da bayanai yadda suka faru. Yau suna yaƙi da ƙasar Iran, yaƙi ya gagara nasara. Yau shugaban ƙasar Amurka da ya fita daga ƙasar Iran, ya fita daga ƙasar Amurka, ya je babban taron ƙungiyar NATO, wanda wannan ƙungiyar NATO ita ce rundunar tsaro mafi girma a faɗin duniya. To daga fa wannan taron rundunar tsaro mafi girma ne, shugaban taron gabaki ɗaya ake wasan ɓuya da shi za a hallaka. Babbar magana. Ina ganin mutane ba su gane kan abin saƙon da ni nake isarwa a nan ba.
Yanzu ana maganar babbar ƙasa mafi girma da ake ganin ta fi kowace izza da ƙarfin makaman yaƙi da tsaro da intelligence a duniya, kai tsaye ake cewa Amurka ce. To bayan kasancewarta wannan ƙasa, to haɗakar ƙungiyar tsaro ta NATO, ƙasar Amurka ce take jagoranta, wanda shugaban ƙasar Amurka mai mulki shi ne ke jagorantar wannan runduna. To yau fa shugaban wannan rundunar da ya je taron wannan rundunar da suke yi a faɗin duniya, shi ne ake wa tangaliliya da shi ake wasan ɓuya za a hallaka, ake ɓoye-ɓoyen jirgi har da saka shi a mota ta sojoji suke amfani da ita a filin jirgi, aka tseratar da shi aka je aka cusa shi a jirgin sojoji aka tsere da shi ƙasar Ingila, daga nan aka maida shi ƙasar Amurka. Ba zai iya hawa jirgin ƙasar Amurka cikin izza ya hau ya koma cikin ƙasarsa ba, a'a sai dai ta ɓoye-ɓoye. To ni ban san me zan ce muku game da yadda wannan yaƙi ya tona ma ƙasar Amurka asiri ya nuna wallonta a faɗin duniya ba. Saboda ni kawai iya wannan labarin kawai da na gani, na ƙara gasgata shi, na ƙara ganin abubuwan da suka faru biyo bayan firan ma da shi da aka yi da shugaba oga kwata-kwata, kawai sai na ji ni abin ma ya ban dariya, na ce a'a, wai dama mutanen nan dai duk su ake kira da asalin damisar kwali da suke ce wa mutane wasu fefa taga? Wato ashe dai su ne asalin damisar kwalin, ga tsoro ga ban tsoro, ku duba wannan lamari fa. To a ƙarshe dai oga kwata-kwata ya gasgata wannan labari, labarin nan ya tabbata ga shi nan dai ana ci gaba da dariya, ana ci gaba da ganin wallon ƙasar Amurka. Haka zalika batun Strait of Hormuz har lau dai ana nan ana ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Kamar yadda na gaya muku a yanzu fa duk wani mission da Amurka take da shi a kan ƙasar Iran ta watsar da shi gefe guda. Ta dawo kan batun cewa idan Allah ya taimake ta aka tattauna aka buɗe Strait of Hormuz to fa yaƙi ya ƙare kacokan tserewa za ta yi. Babu batun ci gaba da bibiyar ƙasar Iran sai fa an ƙwace tataccen uranium ko sai an dakatar da su. A'a, yanzu babban nasara a wannan yaƙi shi ne a samu a lallaɓa a buɗe Strait of Hormuz, wanda tsatstsauran ra'ayi da tsatstsauran matsaya na ƙasar Iran ya sa shi kanshi wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne idan har ƙasar Amurka ba za ta sassauto ba. Ma'ana a kan sassautowa shi ne ta tattara inata na sojojin da ta jibge a wannan teku ta yi gaba da su, sannan ta cire takunkumai, sannan ta zo ta biya diyya na biliyoyin kuɗaɗe da ta janyo asara, sannan haka zalika ka ɗaure ma ƙasar Yahudu gindi da take ci gaba da cin karenta ba babbaka a Gaza da Lebanon, dole a dakatar da waɗannan lamura, wanda wannan shi ne condition na ƙasar Iran a kan buɗe Strait of Hormuz. Har lau dai ƙasar Iran ta tabbatar da cewa babu wata magana fa ta kai tsaye tsakaninta da ƙasar Amurka a wannan magana da ake yi. Magana ake yi kawai ta mediators da suke tsakiya wato ƙasar Pakistan, Iran ta aika saƙo ita ma a aika mata da saƙo. Amma dai magana wata ƙwaƙƙwara a tebur yanzu babu ita. Saboda haka ƙasar Amurka dai har lau dai game da batun buɗe Strait of Hormuz tana cikin tsaka mai wuya, ana ci gaba da tsallen baɗake, babu ƙwaƙƙwaran magana a ƙasa. Wannan shi ne. To mutanen dai lamarinsu dai na ci gaba da zama a wasan yara. Sannan magana ta ƙarshe ko kuma ta kusa da ƙarshe shi ne batun regime change fa ya tashi daga batun regime change sun je sun kafa ƙwaƙƙwaran regime change. Wato jama'a mutanen nan sun kira ruwa za a ce ba lema. Wato sun kawar da wasu shugabanni a ƙasar Iran da suke ganin za su yi weakening ɗin ƙasar su kai ta ƙasa ta tarwatse. To wallahi garin yin wannan ƙoƙari sai suka je suka kafa wata sabuwar gwamnati wacce ta fi waccan izza da ƙarfi da zama barazana a gare su, da zama musu ƙarfen ƙafar da ba za ma su iya faɗa da ita ba. Gwara waccan gwamnatin ta Ayatollahi Ali Khamenei da suka kashe, tana da ma sassauƙan ra'ayi a kan wannan sabuwar. Wato jama'a ku duba yadda shi wannan jagoran na Iran ya kasance, bambance-bambance tsakanin shi da mahaifinsa suna da mugun yawa. Sannan abubuwan da ƙasar Yahudu da Amurka suka yi aka yi tolerating a ƙasar Iran a wannan karo, babu ƙwaya ɗaya da nake ganin za su iya tolerating, saboda tactics ɗin da suke amfani da shi tactics ne da yake mugun ba wa ƙasar Amurka tsoro, yake ƙara jefa firgici a cikin zukatansu. Saboda abin da ya sa na ce haka shi ne, in kun lura duk wani ƙarfi na soji da dabaru da hikima da ake amfani da su a yi nasara a kan ƙasar Iran, ban san ƙwaya ɗaya da ƙasar Amurka ba ta yi amfani da shi ba, amma mutanen sun ƙi panicking, sun ƙi firgicewa, sun ƙi ruɗewa. Wata hanya kawai suka ɗauka suke bi, hanyar nan kuma tana ɓulle musu. Ma'ana ku duba duk lugudan wutan da ake ta yi su sassauto a kan ra'ayinsu
akan a yi yarjejeniyar ta daidaita ƙasar Amurka ta samu biyan buƙatunta ta bar Iran victorious, abu ya gagara. Duk wani chaos da aka so a haɗa a cikin gida da zai tarwatsa gwamnatin a samu saɓani daga cikin gida faɗa ya ɓarke, abu ya lalace. Kai su ma san menene shirin shi wannan sabon shugaban da aka naɗa, wani condition yake ciki, wani hali yake ciki, tsawon wata 5 ɗin nan da aka shafe ana yaƙin nan ba ma su sani ba kacokan gabaki ɗaya. Kullum sai watsa labaran ƙarya suke, yana nan ƙafarsa ta karye, idonsa ya fashe, saura ƙiris ya mutu, yana cikin wani mawuyacin hali. Sun tura jami'an leƙen asiri su ma binciko wani hali yake ciki ballantana su gano next plan, sun kasa. A ƙarshe me ya faru? Bayan duk dogon kwane-kwane da labaran ƙarya da tactics na ƙarya da shirme da ƙoƙarin zaƙulo shi duk inda yake su ƙaddamar da abin da suke nufi na hallaka shi, sun gagara. A ƙarshe kawai da ya tashi bayyana sai ga shi an tashi ya bayyana da sabon naɗe-naɗe da suka yi threatening ɗin ƙasar Iran ɗin, suka ƙara dawo da ita turbar da ta wuce ta baya. Wannan shi ne sun kira ruwa ba lema kenan. Maimakon duk irin wannan shirye-shirye da tanajin da aka yi da uba-uban dukiya da sojoji da aka ƙarar, a ce ƙasar ta ruguje ne, sai ya zamana cewa yanzu sun zo sun mata wani sabon seti ne yanzu aka fara. An yi ya yi sababbin naɗe-naɗe a cikin ƙasar, yanzu kowane position ya dawo well functioning fiye da dama a baya. Labarin da nake samu a yanzu wanda na gani ganau ba jiyau ba na bidiyo shi ne, su fa yanzu haka a duk wannan ɗauki ba daɗin da ake da maganganu na banza da wofi na fatar baki na za a yi sulhu ko za a ci gaba da yaƙi, suna can a rumbunan makamansu, suna ta ƙara saisaita yanayin tasirin makamansu a hare-haren da za su ci gaba da kaiwa a ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Wato su a can suna duba yanayin yadda za a ƙara ma waɗannan makamai ƙarfin fashewa, sannan idan aka harba su suka je final phase na sauka, kun san a final phase ne interceptors yake aiki. Ma'ana yanzu misali idan aka harba rocket ya tafi, lokacin da ya je final phase ɗin da zai diving ya tafi asalin target, a lokacin ne interceptors yake tashi ai sai intercepting ɗin shi ya fasa shi a sararin samaniya, shikenan wannan missile ɗin ya zama wasted kenan. To yanzu Iran abin da suke yi, suna can suna ta ƙoƙarin improving ɗin idan makamansu suka kai final phase, su zamana cewa sun ƙara accelerating, sun ƙara wani gudun walƙiya da zai rinƙa ci gaba da yi ma interceptors ɗin wahalar tarewa balantana ya iya tare su su kasa sauka a target ɗinsu. An ce yanzu gabaki ɗaya makaman abin da ake ta ƙoƙarin upgrading ɗinsu kenan su koma irin wannan tsarin, wanda kun ga kenan yanzu magana ake ta ya za a ci gaba da galabaitar da duk wata garkuwar tsaro na ƙasashen nan, kamar yadda yanzu already a yaƙin da aka yi an yi nasarar gano yadda za a rinƙa lalata garkuwar tsaronsu, shi ne za ku ga air defense system ɗin ana lalata su, wani lokaci kuma ana harba su ba sa iya saukar da drones ko makaman da Iran take harbowa. To yanzu ninkin haka ƙasar Iran take buƙata, saboda idan yaƙin ya ƙara damewa mummunar asarar ta ninka haka. Na ce wannan shi ne right path, wannan shi ne hanyar yaƙi muka shirya ba wasa ba. Saboda haka ƙasar Amurka idan kun shirya ci gaba da asara a gabas ta tsakiya kuna jin kunya muna dariya, za ku iya ci gaba da wannan yaƙi. To jama'a wannan shi ne a taƙaice, ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ci gaba da samun cikakkun labarai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi. A nan zan dakata, wassalamu alaikum wa rahmatullah.